Me yasa nake? Kware kuwa. A cikin kowanne al'amari, kyakkyawar zamantakewa ita ce gimshikin wadatuwar jin daɗi da kyautatuwar mu'amala a madakatar alƙarya. Mabota kamala da kammalar kaɗaituwa a cikin tafkin duba da dubiya na tsanaki a cikin madubin hangin nesa. Ga wani sabon salon samfurin ƙayataccen labari mai ɗauki da darasin da a iya kiran shi wa'azantarwa cikin nuni da nishaɗantarwa, wanda aka yi wa laƙabi da sanadin danasani. Hanifa duk abin da aka gaya miki a kaina ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne Hanifa, ni ba a mun engagement ba Hanifa. Shi ne za ka faɗo ma a gida kana ihu sai ka ce wani bala'i? Ita da aka ce an haɗa ka da ita, sheri ce ko bala'i ce? Zaɓi na shi za a yi in ana so in ba a wannan da kake gani ita ni zaɓen ma. Fice ba ni wuri. Kana fice ko ba za ka fice ba? Muna da kyakkyawar fahimta da yaya masu. Allah sarki sai nake ji ina ma uwa ɗaya uba ɗaya nake nan. Kin ci amana ta. Kuma Allah ya isa tsakanina da ke. Ba zan taɓa yafe miki ba. Ke, ka ji ne munafuka. Ban yi haka don na yaudare ka ba. Na yi haka domin ina son ka. Labarin sanadin danasani labari ne da hikima, fikira da wadatacciyar falsafa suka yi tarayya da juna domin samun nasarar shi ga farar takardar tsara labari. Labarin sanadin danasani ya kunshi izza, takama da tinkaho game da jiji da kai ta bangaren kutse da neman hanyar mamaya a zuciyar da ta zamo mallaki ga wani sashi, da ya tara tarin taurarin jarumai da suka hada da Ukasha Gagare, Mustapha Ubasais, Usman Usmaniya, Zara Isa, Zainab Muhammad Diana, haɗi da Usman Ɗanmanya. Labari tsarawa Umar Mako, shiryawa Ukasha Gagari, ɗaukar hoto Mani Prince K, ba da umarni Young Director Ewa Yarima. Sanadin danasani daga kamfanin Matasa Pin Production.